Allah miji masha Allah assalatu wassalamu alayka ya Ajiyali mutumin da ake namu ya shehu tijjani na habibu ya usmanu baka da aiko assalatu wassalamu alayka ya sayyidina kamar yana ga ya Rasulallah ka gano rabbana da kanka na tabbata sirka ya baka assalatu wassalam alayka ya sayyidina ya wanda baya gaba ya shugaba mai cike da haiba assalatu wassalam alayka ya sayyidina ibada mai sarkake Allah mai kauda illa mai shafaki saka mai rawa assalatu wassalam alayka ya sayyidina wassalam asali na kamalin sati ya wanda ke kalmomi a sisi mai sallama na yi ba salati ya Rasulallah assalatu wassalamu alayka ya sayyidina wassalam ya masu ya na mana ya shi wanda baya gaba ya shugaba bai cike da haiba assalatu wassalam alayka ya
al'arshi sarkin da ya halittar al'arshi kai makanni za ka yi feshi shugaba masa dafa bakurai shi ya banzan Allah Kayo salati gurin manzanka Zuba ba zafin kanka wanda ka baiwa kyautar ka mai madina mai birnin Makka ya manzan Tsira har da abinci ya shugaba da haɓar fifici ya shugaba mai yawan adalci ya manzan Allah I love you, manzan Allah ya wanda ke ba mu baya gode masu daga sai da labarare shugaba a bibi mu fitari sirrin rabbani ya manzan Allah I love you, manzan Allah ya manzan Allah ya manzan Allah farin gani mai Hassan da Usaini kina na daɗin adalani ya sayyadi habibin rabbani manzan Allah ya manzan Allah ya manzan ya manzan I love you, manzan Allah zuwan da na yi kai mani biza mutanen Bagadaza ya shugaba a ƙara mani biza zuwan da na yi gashi har na canza ya manzan Allah ya manzan Allah Annabi Muhammadu Annabi kai ka zama jigon rayuwa